Wallahi ni ko dai irin sana'a gari ta ka ta gadi dai samu dai abin ya ci tsora. Abokina gwamnatin gaba mai kirki ta ha. Wace gwamnati shin? Gwamnatin gari ake ciki yanzu. Sai ina ta Libya. Libya wa ta neman Najeriya. Najeriya. Ta ce za ta ba kowa 5,500 na mai sallah gari ake ciki yanzu sallah gari za a yi yanzu. Kanka za a yi baka 2,000 cikin kuɗin ga. Wai yana ɗin cikin kuɗin ga. Ina na jin. Nan na yanzu a shi za a ba kowa 5,500. Wallahi har na yanki shawara ko na yaba. Da gaskiya kai shi na tura ga. To don hike ka ji an ce in ka ga abin alheri kar ka gane shi kai dai ka kira jama'a. Da yake baka yi boko ba inda ka yi boko ka duba nan na ne san boko. Ni wallahi ma takacin dan boko ma nake. Bari alheri na ya samu ban yadda an gane ni da yau. Ka san ni babu ruwa na wallahi banda bakin ciki kore. Bari in taho bari in zo ina zuwa.